yar lele da ke zan kare rayuwata. Bismillah kalikina ya mahalicin rayuwata, kai yau abana sannan kai yau mamata, ka kake kuma bada kurɗi har da gida har ma da mota. Ga waɗansu suna ta soyayyar 'ya'ya wasu kofa mata, gashi yau ni na shigo soyayyar dai kuma gimbiyata. Khadija ce 'yar fara lalle kuma kin zarce 'yan mata, fara'arki idan na zauna na kan tunana a zuciyata. Ga kyawawan shiga har in ka ganta masoyiyata, dan soyayyar ki ta mamayen jiki har zuciyata. Idan fa tana kalamai har na zuwa fa nake gabanta, dan taushin muryar ta ke ratsa mini zuciyata. Mai aiki ne idan yayi aiki zai so da ya huta, ne ko a fage na soyayyar ki bana so na huta. Na zamo a fage na soyayyar ki da ni ba ake kwatanta, komai faruwa da iska zan tattaki dan na ganta. Zuciyata kamu ne fa da cuta ke ce maganinta, shakuwar madani da ke aita wuce ni na uwa da yarta. Ranar haduwar mani fa da ke na san na samu gata, domin na samu mai sona wata zarra a mata. Ki ban fili a ranki na zauna ya taura ruwata, ki bani ruwa na kauna da zai sanya zuciyata. Kin san da gwaninsa kowa ni dai ke ce gindiyata, ke ce ɗaya wacce zan iya farsar raina dai a kanta. Kaunar ki tana jikina don ta ratsa jini da hanta, annurin zuciyata ni ke ce gindiyata, ko in ce jarumata kuna kin zarce mata. Ke ce ɗaya duniyar nan wacce kaɗai zan yi wa gata, sanni ki aminiyata, sanyi da idaniyata, annurin zuciyata. In ba ke babu ni to lallai sai dai makabarta, dan Allah ki so mu zauna in dan ganki masoyiyata. Mai sura kyakkyawa babu kamar ki a duk 'yan mata, alabar mu da ke a bar sona dan kin zama zuciyata.